Ana ai gado ko daga cewa wani ba nan lokacin da ina yaro babana da ni yake cin abinci ai gado kau wani kuwa ai gado ai dana idan nan kalle shi ai ko malamin ya ce mana yana da matsala wani kuwa ai ya gaya ma gaskiya amma ina so ka sani a gonan ki ya amfani jikin tsofaffi baba kana ne ya da ba a'a yana da kyau kuma ku ci amma ya fi amfani a jikin tsofaffi yawwa masha Allah baba malamin mu a makaranta cewa yoyi duniya na ga yawa haka duniyar nan take zagaya amma ka so na abu dana ya manta kaga haka to duniyar nan so biyu take zagayawa dana haba dana gaka da mu ci abinci yawwa